ma Hamza. Wai me cin yara da me ci? Ci da shi na mi yara. Dawon shi ce. Na daga wannan dawon kaba saboda ke ne. Za mu je mu karɓo wannan kuɗi dole. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine wannan ya fasa rumbun nan ya ci abin da ya ci. Kunna rumbun wuta ne gida. Bib asibiti zan koma. Asibiti kuma? Suka yi wannan irin rashin imani ne ciki har sai da aka kusan haifar shi tukunna za ku ce za ku zo ku zubar? Ciki kuma? Ina ga wannan ba boyayyen abu bane. In ka san ba ka san haihuwa to you have to plan it. Wata ba zan yadda ta wannan tsarin ba. Wai abin da ka faɗa min daga cikin da Allah. Betrayal and torture are the major calamities that fall often our generation. SYA Multimedia brings you another brain teaser, Karatun Kurma. Randan nan da muka fasa har yanzu ruwan cikin sa bai zube ba. Me kika ce dan Allah da gaske kike yi? Har yanzu mafita kawai nake nema. Zan kama kunne na in Allah ya da ba zan kara ba. Sai na ce ta Wani matan da manzo Allah yake faɗa mata na gari duk wanda ya same ki to ya samu jin daɗin rayuwa. Kai ne yaya na ka ci abinci saboda yanzu ka naga a cikin buƙatar shi kake. A film story that comprises betrayal, torture, and love. What will happen after all? Find out how the saga occurs in Karatun Kurma. To ina mai tabbatar miki idan Allah ya kai mu rana ita yau zan ƙara aure za a kawo min amarya gidan nan. Da mata ba kamar kwai suke ba ko mu tarere su muke. Kuma baki manta da ko addinin musulunci ya gaya mana cewa in ka aure yar talaka ka aure yar mai kuɗi. Kana ganin matanka za ta bari ka aure ni? To ai matsayin ki daban matsayin ta daban. Ya za ka ɗauki farantin da nake zuba mutane abinci, ka ɗauka ka ba mu haukaciya. Ina ma lafiyar su. Ku rabu da shi. Story screenplay Mubarak Ilyas Rabo, executive producer Stephen SYA, co-producers Nora MD, Shehu Koji, and Abdullahi Damina. Produced by DK Kano, Miltara, assistant director Jibril Alaikum Judge. Yaushe za ka raba mana kwana ne da matanka? Ina da wata mace da ta wuce ki. Directed by the wonderful director Shamsu Young and Karatun Kurma, coming soon.